To ga wani yana tambaya ta wai da Allah idan yana so ya tara followers da likers ya zai yi. Idan kana so ka tara followers da likers zaka samu content mai kyau wanda zai dinga burge mutane, wanda naka ne, kar ka dinga kwaikwayar wani. Ka samu content mai kyau wanda zai dinga burge mutane. Kuma sannan shawarar da zan baka, idan kai content ka kan rufe wajen comment, ka tsaya ka ji me mutane suke cewa akan wannan posting din da kai. Idan ka ga yabo ya fi yawa to ka ci gaba da yin abin ka, wannan masu zagin ɗaya bi ka kula su kuma ka tsaya jin haushin su. Yawwa, saboda duk abin da zaka yi ko karatu zaka dinga dora sai wani ya zage ka, mutane ba a iya musu. Wannan shine shawara ta. Ina so in magana ne akan abin da ke faruwa a Nigeria. Ya za a ce wanda ya yi vice president da shi da Obasanjo ya zo ya rike makamai da yawa a Nigeria, ba a tashi sanin cewa wai shi ba dan kasa bane, wai sai yanzu da ya ci primary election. Fi sabilillahi, Nigeria me kuke so ku mai da mu? Ba mu san me muke yi bane, me kuke so ku mai da mu? Mutum yayi vice president ya rike makamai a Nigeria da dama, ba a tashi cewa wai bai da citizenship ba, wai sai yanzu. To ta Allah ba ta su ba, Atiku yayi gaba, ta Allah ba ta su ba, mu farka.